lale da watan alkhairi, wata mai tarin sirri, watan ibadar Allah, marhaban da watan Ramadan. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, a yau maudu'in mu shine zamu tattauna akan falalar ciyarwa da taimakekiniyar juna a watan Ramadana. Watan azumi wata ne wanda ya dage zai samu azumoma da yawa. Ta wace hanya? Ingantaccen hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa wanda duk ya ciyar da mai buɗe baki mai azumi to yadda ladar wannan azumin awo da awo ba tare da an tauye ladar ka ba kai da aka ciyar. Da haka an shi in an baka ka ci hankali kwanci ba zai rage maka ladar azumi ba, amma kai da ka bayar zaka samu wannan ladai. Kenan mutum yana iya samu ladar azumi ma da ta tashi idan ka ciyar da wanda ya yi ka tsoron Allah subhanahu wataala. Yawa maza da mata, idan muka kalli kasashen da suka ci gaba, musamman kasar Saudiya inda suka tashi da cikakken koyi daga manzo sallallahu alaihi wasallam kuma ba su bari ba, za mu ga yanda kowa ke dige-dige wurin tattalin me zai yi na ciyarwa a lokacin watan Ramadana. To ina kiran 'yan uwa cewa dukiya da muke jin ta da gani wani irin babban mabuɗi ne na gidan aljanna a hannun mai wannan dukiya. Da yawa ne a hannunka ko kaɗan ne? Me yasa na kira shi mabuɗin gidan aljanna? Abu ne wanda ainihin za ka iya bayar da ita Allah kuma ya baka yardar shi, amma kuma mabuɗin gaban gari ne. Idan baka buɗe gidan aljanna ba ya iya buɗa maka gidan wuta. Muna neman tsari daga wannan. Da haka a watan Ramadana 'yan uwa, wata ne wanda mun sani mu ma a nan kasar alhamdulillah Allah ya saka da alkhairi. Tun yanzu nan da aka shigo cikin watan daga shi sai Ramadana, watan Sha'aban, muna ta kallon yadda buhunna ke ta yawo zuwa lungu da saƙo. To muna kira 'yan uwa mu dage mu taimaka ma junanmu, kuma musamman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kira, Qur'ani ma yayi kira, idan za a bayar a kula da na kusa zuwa ga na kusa. Ina fata an gane me nake nihi, a sadar da zumunta. Muna cikin wani lokaci da gidanku ku 24 ne, mutum 4 suka mutu, amma mutum 20 din nan sun kasa rike 'ya'yan mutum 4. Wani abun kunya ne wannan, ya hishi yawa. To don haka dan Allah, wannan makarantar ta jin tsoron Allah mu shige ta bangaren kyautata ma 'ya'ya marayu, musamman waɗanda suke dole a kanmu, wanda daga nan ne kuma za mu ainihin zabura zuwa ga waɗanda ba na dole a kanmu ba. Kuma kullum ina ƙara kiran kaina da zuciyar duka mai saurare cewa abinda duk aka yi cikin watan Ramadana na alkhairi, to da Allah ya kasance an tahi da shi har zuwa wani Ramadanin, sai dai ƙari bisa ƙari. Da haka ina kira ga mu duba, masu haƙoƙa suna da yawa. Akwai ainihin 'yan uwa, akwai kuma ainihin maganar makwabta, akwai kuma 'yan uwa musulmi. Sadar da zumuncin nan, mafi yawan musifar da muke gani a Najeriya tana yawo, babu abin da ke janta kamar rashin kula da dangi. Manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, babu rahama tana sabka a cikin mutanen da a cikinsu akwai wanda yake yanke zumunta. Mutum ɗaya zai iya ja. A yau ko idan za a yi ainihin bin ƙididdiga, sai a ce da ta tafasa ba ta tafasa gidan gefe ba, gidan kowa akwai mai yanke zumunta. Wannan abin haramun ne. Ya kamata mu kula kwarai da gaske da 'yan uwa da abokan arziki, wanda duk ya ce ya ji daɗi ya tuna da ɗan uwa, ya kuma samu ya ɓalla ma ɗan uwan shi, ya samu ya ɓalla ma makwabta, ya samu ya ɓalla ma marayu, ya samu ya ɓalla ma matalauta, ya samu ya ɓalla ma 'yan gudun hijira da suke ta yawo akan titi da sauran makamantansu. Kira kuma ga ainihin masu neman a basu cewa ku rika saka kana'a, kuna godiya ga Allah, sannan kuma kuna kamewa idan kun samu. Ina kira 'yan uwa ga cewa shi wannan ciyarwar da muke magana, da wanda ya bada tsagen dabino, dan manzon Allah ya yi magana sallallahu alaihi wasallam, ya ce ku nemi tsari da wuta ko da tsagen dabino ne. Da wanda ya bada tsagen dabino, da wanda ya bada awan dabino, da wanda ya bada buhunnan masara da shinkafa, da wanda ya bada nama, duk wanda ya yi kokari, iyaka kokarin shi subhanahu wata'ala yana da abin da zai bashi. Ina roƙon Allah ya datar da mu da rahamar shi, ya kuma sanya da 'yan kalamai na kaɗan
mu kula kwarai da gaske, mu balla mu kula da marasa shi, mu daina ɓannace-ɓannacen da mutum zai zauna ya sanwa kala 30 da sahi a da wajen kala 10 wani ya kwana bai samu abin buɗe baki ba. Subhanahu wata'ala ya taimaka mana, ya amintar da mu, ya zaunar da mu lafiya, yana da cikin abin da ke amintar da ƙasa taimakon juna. Allah ya sa mu cika da imani, ya sa aljanna ce makoman mu, ya kai mu Ramadana da rai da lafiya da imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lale da watan alkhairi, wata mai tarin sirri, watan ibadar Allah, abin da watan Ramadan.